Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu daga kafa yada labarai ta Al Jazeera, babban ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa zuciyoyinmu sun karaya, kuka na cikin zuciya ya mamaye zuciyoyinmu. Muna biyan farashi mai tsada ga 'ya'yanmu. Ya bayyana wannan ne bayan sanar da kisan babban kaftin da ke jagorantar Golani Brigadier da aka kashe shi tare da yaran shi a jiya Juma'a a kudancin ƙasar Lebanon. Dakarunmu na Hezbollah sun tura wannan babban kaftin da rundunar shi da yake jagoranta inda ba a dawowa. Sun yi amfani da wannan jirage na drone, wa'innan sababbin jirage da 'yan gwagwarmaya suka kirkira, wanda suke kisan mummuke, kisa na kwab ɗaya. Yanzu na sai dai aji mutum ya tafi barzahu. To ya bayyana cewa wannan farashi ne da muke biya mai tsada akan da 'ya'yanmu. Kisa ne da gaskiya suna kwasar mushe na 'ya'yansu sosai a kudancin Lebanon, musamman a kwana biyun nan abubuwan ba daɗi ga Isra'ila. Nan ma yanzu nan nake ganin sanar wasu minti hudu cewa an kashe akwai wani ofisa, wani hatsabibi a cikin Golani ɗin. Shi a Gaza ya yi abubuwa sosai saboda Allah ya ba shi aran lokaci na ya yi abin da zai kafin ya shigo hannun dakarun Hezbollah. To shi ma a yau an sanar da wannan ofisa makashi. Wani kirari na ga suke mai ma, akwai wani bidiyo da ake nuna kirari ake mai na musamman saboda kisan da yake wa yara da mata a Gaza. To yau shi ma ya bakunci lahira. Dakarun Hezbollah a hukumance Isra'ila sun sanar da shi ma ya bakunci lahira. Fatan mu Allah ya ci gaba da ba 'yan gwagwarmaya nasara, kuma insha Allah yanda suka shigo cikin Lebanon haka za su fita tare da ibon mushashshaki da dama bayan sun yi faduwa mai girma, kuma sun kasa cimma hadafinsu ko guda ɗaya na mamayar ko da taku ɗaya a ƙasar Lebanon. Insha Allah Allah ka ci gaba da ba mu nasara. Alhamdulillahi, wannan dai wani babban soji ne, wani babban kusa ne a gwamnatin Isra'ila, wanda ya sheƙa lahira jiya lokacin da Hezbollah ta kai musu farmaki da wani jirgin maras matuƙa, inda su da kansu duk da Isra'ila kun sai da suke ɓoye gaskiya, amma sun kace yanzu sojoji da an kashe musu sun kai 20. To yan uwa kuna gani dai ko wasu mutum 6 an kama su a Faransa saboda sun ɗaga tutan Palestine don nuna goyon bayan su. Kuma akwai wata ƙungiya ta ci gaba da kuma neman yanci mai fafutuka ta ce ita alhakin wannan. Kudi ba fa an kama su ne kawai don sun ɗaga daraffan Palestine, amma yanzu za ka samu musulmi ba su ma sani ba, wani bai ma san daraffan Palestine ba, wani bai ma san shi ba, amma su kafirai sun san shi saboda gallaza ma da 'yan uwansu ke ma 'yan uwa na Palestine. Shi yasa ɗaga tutan Palestine a Faransa ya kai ga an kama waɗannan mutum guda 6. Yadda dai kuke ganin shi rubuce da Al Jazeera ta rubuta. Ɗan wannan channel ta irin yadda ibtila'i ya faru a Turki kwanakin baya, da kuma irin bala'in da ya faru shi a Amurka na wannan dutse mai aman wuta, ga wani bala'i kuma ibtila'i na Seoul a ƙasar China, nan kudancin China ne abin ya faru. Yadda dai Al'arabi ta wallafa wannan bidiyo yadda kuke gani, yadda ruwa suke yi. To Allah dai ya kiyaye, Allah ya sauka. Wannan dai wani dan wasa ne dan ƙasar Turki, wanda shi ma abin nashi inda suke buki ya sayo bi ma'ana tufahi irin na Palestine, kwatankwacin yadda wani dan wasa na ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Barcelona mai suna Lamine Yamal ya yi shekaran jiya, wanda abin ya ɗaukaka hankalin duniya sosai lokacin da suke murnan cewa sun canye La Liga a can Barcelona, bi ma'ana kudu maso gabashin Spain kenan, saman ruwa yankin Catalonia, inda ya yi shiga ya ɗauko wannan
tuta ta Palestine don nuna goyon bayansa. Kuma Ingila an gudanar da bukukuwan na ɗin nan da ƙasar Urdun da sauran ƙasashe duka, duk inda dai masu gwagwarmaya suke, masu goyon bayan Palestine sun gudanar da waɗannan bukukuwa. Yadda wani jami'i ya tabbatar cewa addu'a sare ihalatin hiyarin da sare na Sudan masu rikici da sojoji ɓangaren wancan gwamnati, ɓangaren Muhammadu Dagalo, suna cikin yanayi na halin wargajewa da kuma ƙaƙanikai, saboda kun san dama masu kama musu Ukraine ne da haɗaɗɗen daular Larabawa, su da kansu kuma kaga babu wanda yake cikin yanayin jin daɗi da sauran dai abubuwa dai. Ta Allah da ya kyauta. Waɗannan mutane sun yi mugunta ba a Sudan ɗin nan, sun aikata miyagun ayyuka, ɗanyen ayyuka waɗanda sai a hankali.